Wallahi Kannywood gidan baɗala ne, cewar Ibrahim Sinana. Momi Indiana ta fito tana kuka a TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan wato Ibrahim Sinana ya fito yana cewa fa wallahi Kannywood gidan baɗala ne. Sannan ya ƙara da cewa shi fa a gaskiya da na sani da ya zo har ya zama na cewa ma shi ma ɗan Kannywood ne, domin kuwa yanzu Kannywood ta riga da ta lalace. Ya ƙara da cewa wai lalacewar har ta kai ma a yi wa mutum bidiyo yana cin abinci wajen ɗaurin auren Rarara da Aisha Humaira, har ta kai ta kawo ma a kai mutum police station. To gaskiya fa Kannywood ta riga da ta lalace. Sannan ya ƙara da cewa yanzu burin wani producer ko kuma dai burin wasu producer daga ciki kawai mata su dinga zuwa wajen su domin kuwa su dinga kawo musu canvas da kaya. Sannan wasu matan kuma suna zuwa Kannywood ne kawai don su ɗaukaka, cewar Ibrahim Sinana. Masu sauraron mu ba zan dai suka ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, la ilaha illallah. Wato wani abu na tuna na ga 'yan Kannywood, wallahi tallahi ina bakin cikin ina da na sanin zama dan Kannywood. Wallahi inna lillahi. Wato ita Kannywood harka ce wacce jahilai sun yawa a cikin ta kawai. In fact shi yasa duk maganganun da zamu faɗa a Kannywood ba za ta taɓa tasiri ba. Yanzu ka ji wani rashin mutunci a bikin Rarara, ga 'yan Kannywood nan sun zo, namu ya samu, an haɗu da shinkafa da abinci kala-kala, ana ta hannu baka hannu ƙwarya, ana ɗauka a bidiyo ana nuna. Kuma wai an gama biki nake jin labari wai ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ya kai ɗaya ƙara wai don ya ɗauke shi a hoto yana can. Ya ba da Allah jama'a, haba you people, ku ringa tunanin ku fa aktawa ne fa. Kai, wato idan aka ce min wani actor ni har yanzu ban bara kwai, saboda ni ma abocin kallon irin fina-finai ne na waje, saboda ina ganin yanda aktawa na waje suke da capacity. Kwaman nan Najeriya an ka dubi aktawan mu na Nollywood yanda suke packaging da capacity, amma banda namu na Kannywood, we always criticize ourselves. Kai, ya kamata mu san abin da wanda ke too late to cry. Wallahi tallahi, saboda abubuwan namu, rashin tunanin namu yana yin yawa, wutan namu tana yin yawa, matan cikin namu, some of them, ban ce gaba ɗaya ba, some of them, most of them kai, they are illiterate. Suna zuwa cikin sifim ne ba don komai ba, don su ɗaukaka, wane ya gansu ana kiransu suna samun kuɗi. That's all. Wasu kuma kalilan ne suke zuwa don sha'awar fim nan, amma normally wanda za su zo suna yi ne don su samu, don su ɗaukaka, manya-manya su ringa kiran suna samun kuɗi. Haka mazan su ma suna shigowa ne, most of them suna yi ne ba don soyayya fim nan ba, suna yi ne don su ɗaukaka, duniya ta san su, mata su ta bibiyan su. Mata su ta bibiyan su, wai ka zama celebrity. A Kannywood ne fa kawai mu celebrity mu mata ne. Wannan ta zo a ce yan wannan ta zo, yes kai celebrity, tana wazonka kana hura hanci, kai ga celebrity. Shikenan abin da muka iya, sabanin celebrity na duniya wanda su kawai abin da suka yarda da shi kawai su investment, su gina kansu, su gina rayuwarsu ta gobe. Amma mu we always after women. Mu mata ne celebrity mu kawai, su zo ai ta gosulo a office ɗinka, ma wannan yarinya ta kauce, wannan ta faɗo, wannan ta siyo ma riga, wannan ta siyo ma wando, wannan ta siyo ma canvas. Sanadiyar wai kai ka zama celebrity, wai shine cinyewar, shine burgewar, aga kana yawo da mata. Daga nan su kuma manyan suka ga mata suna bibiyar ka, sai su dame ka da kawo mun wannan, shikenan bukatar su. Ka zama kawali ta ƙarfi da yaji, celebrity ya zama kawali. Shikenan fa abin da yake damu mu fa a Kannywood, karka cire ɗaya bisa biyu. Amma an banda haka, wannan wace irin rayuwa ce? Duk abin da za a ɗauko gyara a kawo gyara a Kannywood, idan ka faɗa daga a ce kana bakin ciki sai dai a ce ta ƙare ma.
sabanin shi wanda yake samun kuɗin kan kansa gyaran in aka yi, domin duk abin da aka ce gyara sai fa an ɗan jijiki, amma fa aka gyara kowa zai samu. A'a, mu mun fi son da rabo gwandawa wasu in ji kura. Aka ce me yasa ba kya son a raba, ta can aka raba kowa ɗaiɗai zai samu, amma aka yi wawakon wani zai samu da yawa wani ma ba zai samu ba. To haka tsarin Kannywood yake. Shi sa in gyara ya zo kowa zai zo da zumma gyara ya hau kujera ta yana son ya gyara, amma ba zai yi ba saboda masu jan ragamar harkar ba su san menene fim ba wallahi. Mu kuma kun ga muna gefe daya, amma magana ta fito da gaskiya dole mu faɗa. Ya ka ci ka zage ni kawai Ibrahim Sina na san a zagin zaka tsaya wallahi tallahi. In ka nuna min kana da kuɗi ni kuma nuna ma tashanci wallahi. In ka nuna min kana samun kuɗi na fim ni kuma nuna ma tsohon acto ne amma cikakken haifaffen ɗan Kano, nuna ma ni kuma sai in bari. Kowa ba da inda Allah ya rene shi ba, kai ba Allah ya rene ka samu kuɗi ba, ni kuma a fim ɗina ɓarin da nake Allah ya hore min yara marasa kunya. Cuna ka kawai zan yi da baki, ba za ma ka ga Sina nan a wajen ba. Billahi allazi yara su yi ma wani makhalifati wallahi ba za ka ƙara. Matar ka ta ganka ya ta rusa da kuka ta kira ka barawo saboda bata gane ka ba. Ba dama a faɗi gaskiya a kawo muku canji wanda za ku karɓi canji mafi alkhairi. Kowa ka gani a Kannywood, kowa ka gani director ne, kowa ka gani producer ne, kowa ka gani mara kunya ne. Yaron da ya shigo yoyo ma sai ma mara shi sai wa na sama da shi rashin kunya. Yaron da ya shigo yoyo zai iya ma rashin kunya. Harka ana tafiya kamar dabbobi, babu tsari, babu respect, daga bakin ciki sai hasada. Babu abin da muka iya a cikin wannan harka ta mu ta Kannywood. Kawai kawalci kawai shine a gaban mu. Kawalci kawai. Ban cire kowa hula ba har da ni. Na ga muku a industry nan mutum ɗaya nake cire hula a irin wannan sabgogin. Saboda na zauna da shi na san halinsa. Wallahi ba za su faɗe ba zuwa biyu. Wallahi na zauna da su na san halinsu. Kowa zan iya karanta ma halinsa. Ba wai yaran yanzu ba, man da suka dan wanda muka dade muna harka da su. That is why I always salute Alinu, wallahi nake sara mas. Mutane suke ganin kaman maula ce. Gaskiya da maulan ma. Wallahi sara mai nake 100%. Ko dan yana zuwa turai ne yana ganin tsarin yanda wasu kamfanonukan fina-finai suke yi. Shi yasa kaga ya bambanta da Kannywood. Da wuya kaga Alinu a cikin irin wannan sabgogin. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kike kije ofishin Alinu. Ka shiga ofis ɗinsa duk yara ne samari. Kowanne ya bashi aikinsa. Ke mace man aka ce in kika zo ofishin Alinu zaki san cewa yes ofishin nan ba na zaman mata bane. Wai dan kina da kyau ko kina da sura, wallahi baki saki ja ra'ayin Alinu wai ya saki a fim ba ko dan ya biya bukatarsa da shi. That is why I respect him wallahi always. Ba irin bakin cikin da bai gani ba, da irin zagin da ba mai ba, da irin cin mutuncin da ba mai ba. Mu ban muna kaunan mutum ba wanda ya sai zare mana. In muka tabbatar cewa yes kai mai gaskiya ne wallahi sai mun faɗe ka. In muka tabbatar dan iska ne kai sai mun faɗe ka wallahi. That is why nake kauna Alinu 100% wallahi. Kuma ba wanda ya sai zare mun kauna Alinu domin na tabbatar yes akwai zuciyar gyara a zuciyarsa, kawai abin ne mai yawa. Yau da Allah zai bashi madafan iko wallahi ya dan nan in zai gyara Kani wallahi sai ta gyaru. Kamar yanzu madafan ikon da ya samu wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa a hankali saboda Kani ta yi lalace wadda gyaran ta kawai sai Allah. Ta yi lalace wadda ko titunan Najeriya ba su kai ta lalacewa ba, Kano ta Kaduna din nan. Wallahi sai an dan fara gyara mana su. To haka Kani take. Damar mai binsa kuma shine wannan yaron Adam iya zango. Shi kuma abin da yake damunsa a zuciya abu ɗaya ne kawai. Wanda kuma abin na sha gaya mar abin da yake so a yi mar ba za su yi mar ba. Kawai ka bawa Allah Adam iya zango. To ku ne kai in aka ce wajen tausaya wa yara ne kada ɗaya daga ciki. Sai ka amma matsalar ka zaka tausaya wa yaran da ba san darajar ka, zaka tausaya mutanen da ba san darajar ka ba.
da sun samu yan canji sun samu kuɗi ba su da abokin zagi sai kai. Shi sa kullun kake cikin tunani da fureja wallahi Adamu. Da za ka ɗauki taku irin na ubangidanka Alinhu da kowa ya gane kuransa wallahi. To amma duk wanda za ka taimaka Adamu, ka duba fa mutanen da karaya wanda ba su san wallahi akwai wanda bai taɓa riƙe 500 ba sai sanadiya ai zango. Amma yau su ne abokanan zaginka. Shi sa Kannywood ba za mu ci gaba ba. Su ne abokanan zaginka. Dalilinka suka riƙe 500 har suka samu miliyan suka fara wannan abu, amma ba su da abokanan zagi kamar ka. To haka Kannywood din take. Babu ilimi ne, kwararren ilimi a sauka Kannywood. Allah ya dai ya samu dace dan alfarma annabi. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Momi Indiana ta fito tana kuka a TikTok bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar a TikTok din nan wato Momi Indiana ta fito tana kuka akan shopping complex da aka rushe wa 'ya'yanta ko kuma dai wasu shaguna da ta kama wa 'ya'yanta domin in sun girma su yi amfani da shi. To fa yanzu an samu wasu sun je su rushe wannan shaguna. To akan hakan ne dai Momi Indiana ta fito tana kuka take cewa gaskiya fa ya kamata a duba al'amuran nan, domin kuwa ita da kanta ta ga wani magidanci yana kuka yana cewa shi yanzu bai ma san yadda zai yi ba. Sannan ta ƙara yin magana akan wani tela inda aka ce ai an ba su wani waje su gina, to inda kuma a wajen da za a gina ne ma ko keken ɗinkinsa ba zai shiga ba. To akan hakan ne dai Momi Indiana ta fito tana ta kuka take cewa dan Allah a duba al'amuran nan, domin kuwa ita ma mace ce mai rauni. Masu sauraron mu ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku, ya gida ya aiki. Za ku ga ido na yayi ja. Na yi video yayi sau 3 ne ko sau 4 yanzu. Duk in ina cikin yin video sai na yi kuka. Tunda ya zamana kuma hawaye sai ya fita, bari yin video nan a haka kawai. Wato yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Na yi posting video game da shaguna da aka rubusa a shopping complex wato a Jimeta. Mutane suke ta tambaya na me ya faru, na ce shagunan 'ya'yana marayu. Shine nazo zan yi fashin baki muku bayani abin da yake faruwa. Jarabawan da Allah ya jarabce mu da shi. Kamar da kuka sani dai Amina Usman Global Foundation, wanda kowa ya sani ni yar gwagwarmaya ce, ina kokari in gani dai ko da a wata jiha ina zuwa, wanda suka sani sun sani, in je in ga inda na karɓo hakkin marayu ko kuma marasa karfi inda aka tauye musu hakkin su, in je in yi. So Allah yanzu ya jarabce ni akan 'ya'yana marayu guda 2 da sauran al'umma da muke sana'a a wuri guda. Ni dai mijina ya rasu, ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, da sauran 'yan uwa musulmai baki ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya kyautata namu bayan nasu. Ina da yara na mace da namiji. Namijin nan ya rasu ya bar shi yana da wata 11, na macen kuma ya bar tana da shekara 9. Yanzu ita yarinyar tana da shekara 14, sannan yaro na namiji yana da shekara 7. Wannan yara na ɗauki dukiyarsu na sayar da wasu kadarorinsu, na je na saya shago a shopping complex. Na sa musu wayoyi, caja, MP da duk dai abin da ya shafi wayoyi, su screen guard da mai dai duk abin da ya shafi wayoyi, don a shagon gefen wayoyi yake. Na sa musu a ciki. Kudin ta 50%, kudin shi 50% na ɗauka na saya wannan shago da shi. Ana cikin haka ana na ba manaja, yana manajin musu idan sun girma sun yi wayo, in ina raye in mika musu, in kuma ba na raye nasu ne dukiyarsu. Na ce kuma a gaya musu 50-50 ne saboda halin mutuwa. Sannan ana haka kuma aka sake fitar da wani shago a gefe, sai shi ma na ɗauka na je na saya. Miliyoyin nerori yaran na ɗauka na binne a wannan wuri. Muna zaune aka zo aka ce mana mu tashi. Mu tashin nan ba a tanadi mana inda za mu koma ba, sai dai an tanadi mana fili wanda za mu je mu gina mu koma a ciki. Wannan fili da nake muku bayani, wallahi wani jarinsa kwata-kwata bai wuce 200,000 ba. In ka bashi kace ya gina, bai da yadda zai gina. Magidanta da dama Allah ya nuna mini wani bawa, Allah ya sa in ga manzon Allah yadda na ga wannan bawa. Babban mutum magidanci yana kuka da hawayensa. Wani kuma sanadin karyewarsa kenan har abada. To yanzu da nake muku magana ni anan, filin ma ban samu ba. Wani tela ne yana da shagon shi, in ya gina ma yace kekensa ma bai zai shiga cikin shagon ba. Abinda aka ce aje a yi daban, abinda aka je ana yi a wannan wuri daban. To mu dai har ila yau ba za ka ga abunda an yi maka ba daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an bata maka ka nuna.
idan mutum magidanci kamar wancan zai iya zubar da hawaye, ina gani mai rauni wanda ban da miji, yara na marayi, dukiyarsu na ɗauka na binne a wannan wuri na sa aka zo aka ce mu tashi. A ƙibla inda yake game da shopping complex wallahi ba mai gaya maka, ban samu wurin ba ma, kuma ko da na samu wannan wuri yaya zan yi in gina shi. Wani yana zaune abun da zai ci sa kominsa na cikin wannan gida. Na ga wani bawan Allah da ya sai da gidansa, ya sai da mota, ya sayi shagunan nan guda 3 ya hada, shi ma yanzu an ce ya tashi yana nan kamar ya zauce. Abubuwan da yake abun tausayi in jure, amma ina. Wani ya je ya zagaye filin, ya sake ya zagaye, wallahi bai da yadda sai ya gina. Kayan ka tattara ka je ka aje, wani ma bi ka har gida a kwashe. Kana soke kayan an ga lokacin da ka shiga da daddare a bi ka a ce ka miko. Duk zan muku video, zan nuna muku yadda muka yi packaging kayayyakin nan, muka sassaka su, muka zo muka aje a gida. To iri na yanzu shagon ma ban samu ba, dukiyar 'ya'yana marayu, ina da rauni, ire-ire na suna nan wanda ba za su iya magana ba, ba za su kuma iya gina shagon nan ba. Wanda ya sanni da son taimakawa mutum, ni Amina, yadda nake son taimakawa mutum, wallahi sai dai in gina wurin nan in ce musu ku koma ciki don kar a kara maka, don't add salt to injury. Ciwon da yake damunka kuma a diba gishiri a sake zubawa a ciki. Sai dai in gina in ce ko ku biya shekara 1 kafin a gama, in har gaskiya ne ana faɗa za a zo a mayar ni, ko kuma ku je ku zauna na tsawon lokacin da kafin in gama gini. Wallahi ba wanda hankalin shi zai tashi. Sannan ga inda suke bukatar taimako, kasuwa a cikin Yola, Allah ya jarabce su da ibtila'i, su ma muna kyautata zaton tsawa ne ya fada a cikin kasuwan din ya kona shaguna sama da 300. Su suke bukatar taimako, iya taimako. Kuma lokacin da shagunan nan suka kone, Fallujah tana nan, shopping complex yana nan lafiya kalau. Sannan inda aka baka filin din, fili dan karami aka baka, kuma aka ce doka shine ka gina shi da inci 9 kuma ka sa daki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa wallahi ba za su iya gina shagon nan ba, wannan kuma har da ni a ciki. Gina shago yanzu, shaguna har guda 2 in ba na samu kenan, don har yanzu ban samu ba. Wanda suke zuwa suka je wurin suna dabdalan su, suna nuna su ne da gari, su suke da fili, wasu an ba su, an ba matansu, an ba 'ya'yansu. To masu sauraron mu a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Ibrahim Sinana ya ce wallahi Kannywood yanzu gidan badala ne, bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok din nan kuma shahararren dan Kannywood wato Ibrahim Sinana ya fito yana cewa a gaskiya fa yanzu Kannywood ta zama gidan badala, domin kuwa burin wani producer kawai ya zo ya tara kaya ko kuma dai mata su dinga zuwa wajensa don ya samu kuɗi da su. Na ya kara da cewa yanzu duk wata yarinya da ta zo Kannywood dama kawai ba kaunar Kannywood ne yasa ta zo ba, saboda kawai ta yi suna ta zo. To akan hakan ne dai Ibrahim Sinana abin ya kona masa rai, inda ya fito yake cewa fa a gaskiya in za a gyara, domin kuma yanzu ma ya san Kannywood ta riga da ta mutu. Sannan kun ji cewa Momi Indiana ta fito tana kuka a TikTok bayan bullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar yar TikTok din nan wato Momi Indiana ta fito tana kuka akan rushe mata shopping complex ko kuma shagunan yaranta da aka yi, inda ta fito take magana akan cewa dan Allah mutane su fito fa su magana, domin kuwa abin da aka mata ba a mata adalci ba, kuma gadon yaranta ne 50-50%. Dan Allah a samu dai a kwato mata hakinta, domin kuwa abin da aka mata ba a mata adalci ba. Masu sauraron mu kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar kararra domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.